Me muka yi muku? Me yasa ba za ku kawo mana ɗauki ba? A ɗauki uwar mutum, a yi refin ɗinta, maza 8, a kashe ta, a aika wa 'ya'yanta bidiyo. Wani irin zalunci kuke mana a ƙasar nan? Wani irin zalunci kuke mana a ƙasar nan? Ya kuke iya kwanciya ku yi bacci da hakokinmu da yake kanku? Kun yi alkawari za ku kawo mana tsaro, ku bar mu da yunwa da kuka kawo mana ƙasa. Kullum mutuncinmu ake ci, kullum tozarci muke gani. Tun ana yi a nesa yana zuwa kusa da mu. Ya ilahi me kuke so mu yi muku? Laifin mai arewa ta yi muku.